sai alkhairi ya taso kuma ya shiga wannan harka ake ta jin daɗi, wasu tana ta jin daɗi, ina ta faranta mata ta Allah ya kasu haka yi aure. Allah ya bashi zuri'an nan 'ya'ya 15 da 'yan tagwaye. Ƙaninsa ma ya zo ya aure, shi ma ya haifi 'yan tagwaye 'ya'ya 7 ya faɗi ya mutu. Ya rungumi 'ya'yan nan yake tare da su. Uwar 'ya'yan yanzu ta faɗi ita ma ta mutu. An zo za a ɗebe su ice a'a, ice a ban masa zai riƙe su, yake tare da su. A yau ma da safen nan na gaya maka sai da ya ɗebi wasu ya je ya kai su makaranta. To me ya faru da shi Nura? Allah masa rasuwa, wani ciwo ne ya faru, wani abu da yake damun sa? Shi Nura ba abin da ya ce wallahi. Ya zo dai da daddare ya tashi uwarsa ya siyo mata nama ya tashi ta ita Hajiya tashi ki ci. Ka karɓa ta ci. Ice Hajiya me kike so? Ta ce ni ba komai Nura, ba abin da yake damun ki. Ta ce ba komai. Ya ɗauko 5,000 ya bata. Ice gashi nan Hajiya ki dinga ci, ki daina fita ko ina. Ta ce to shi kenan Nura, ba inda zan yi. Ya zo ya zauna da daddare aka kwanta aka tashi, ya tashi ba abin da ya same shi. Ya je masallaci ya sallah, ya ɗauki da la'ilinsa ya karanta ya taho izo sake don isa a gaban ta ije Hajiya ki yafe mini. Ta ce to ni Nura ne maka Da safen nan? Da safen nan. Ice Nura me kai mini ni ba abin da kai mini Nura. Ice ni dai ki yafe mini. Ta ce to Nura na yafe maka. Ya koma ɗakinsa rungume da la'ilinsa ya kwanta. Ina kwance. Hajiya ta zo ta fita za ta ji gidan makociyar da ta kai mata wani. Sai yara suka bi ta, mata ta shigo ɗaki ta ce Nura gyara kwanciyarka. Ta ji shiru. Nura gyara kwanciyarka. Ta ji shiru. Ta taɓa shi ta ji haka ya faɗi. Shi ne ta fito a gaba tana ta Hajiya zo ki ga Nura. Zo ki ga Nura Hajiya. Zo ki ga Nura ko mutuwa ya sai sanda ta ka ta zo. Ta zo Hajiya ta taɓa Nura aka ce za a kai shi asibiti, sannan ma ya riga ya mutu. Nura ya rasu yana da kamar shekara na? Nura ya rasu ina da shekara na ga zai kai 50 Nura ko? Nura zai kai 50. Allah zai kai 50. Sai shekara 50. A shi 'ya'yansa 10. ‘Ya'yansa da na ɗan uwansa ya kama ki? Yanzu ya kama 21 waɗannan marayun na gabansa. Da nasa 21 yake tare da su. Ga uwarsa. Nasa 12 ne. Nasa su 7. Na Aliyu. Ala'ayi shi yana da ransa. Marayun